Abubuwa masu dama waɗanda muke ganin faruwarsu ko yiwuwarsu ko samunsu a cikin tarbiyya yana mai da agogo baya. Ma'ana yakan taimaka wajen taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Wanda daga ciki mun yi magana akan gata mai yawa da kuma tsanani mai yawa. So mutum ba zai nuna wa ɗansa tsanani mai yawa ba, duka, zagi, mangara, duka, kusa, kora, fushi, duka, tsanani, zagi. Irin waɗannan kalmomi suna fitowa sai su sama yaro ƙi da iyayensa. Wani ma sai kaga ya gudu, ko mace ko namiji su gudu sun bar gidan. So da ya fita daga jahimu, an sa cikin kamar jahannama. Kullum a cikin wahala, a cikin kunci, a dinga ɗora masa abubuwan da ba zai yiwu ba. Kawai ka gama yaro har ya fassara cewa abinda iyayensa suke masa kiyayya ce. To wannan sai ya ɓata tarbiyyarsa. Sannan akwai kuma shagwaba da goyon kaka. Shine a jawo yaro jiki da yawa, ya zama ba a kwabarsa, ba a masa faɗa, ba a masa nasiha, ba a bashi shawara, ba a nuna masa abin da ya kamata. Kawai abin da yake so shi kawai ake masa. Da ya ɓara baki zai kuka, sai wasu me kake bukata, dan mama, dan baba, dan waye. So da haka sai kaga ya tashi babu karfin hali, babu karfin zuciya, babu kokari, saboda gata yayi yawa. To waɗannan abubuwa guda biyu, tsanani in yayi yawa, gata in yayi yawa, so shi ma yana lalata tarbiyya. Sannan muka yi magana akan rigingimu tsakanin iyaye. Idan iyaye suna yawan rigima, kullum uwa tana cin mutuncin uba ko uba yana cin mutuncin uwa a gaban 'ya'yanta, to wannan yakan gurɓata tarbiyyar yara. Dan za su ga cewa to me yasa baba yake cin mutuncin baba. Domin abin da za ku gane, su yara babu wani mutum a duniya da suke gani ya fi kowa daraja a gurinsu bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka aiko musu irin mahaifinsu. So daga kan mahaifinsu za su koyi darajta kowa. Hakanan babu wata mata a duniya da ta kai mahaifiyarsu. Daga kan mahaifinsu za su san darajar kowa. Zai je ya aure, kaga zai auro 'yan wani, zai haifi 'ya, to yadda ya ga ana darajta babarsa, haka zai darajta ragowa. Yadda ya ga ana wulakanta babarsa, haka zai wulakanta ragowa. So in gida ya zama filin wrestling, filin dambe, kullum uwa da uba suna cikin fada, kuma fada a gaban yara, yara suna gani, har su yi wayo su fara ganin to wai waye mai gaskiya a cikin fadan nan. Kaga in suka ba babarsu gaskiya, suka tuhumi babansu da cewa azzalimi ne, tarbiyyarsu ta ɓaci. Idan suka ba babansu gaskiya, suka tuhumi babarsu akan cewa ita ce mara kirki, to ranar da yaro ya fara ganin mara kirkin da ya fara gani a duniya ita ce babarsa, ko mara kirkin da ya fara gani a duniya shine babansa, to kaga tarbiyya ta riga ta lalace. Dan abubuwan, sannan kuma babban munin, za su iya koyan wannan halin idan yawan ashariya ake yi, da yawan zagi, da yawan fada, da kalmomin gori, nan za su haddace daga abin da suka ji babansu yana gaya wa babarsu, ko babarsu tana gaya wa babansu. So da haka wannan daru da rigima da ake yi a cikin gida, yara suna kallo, har yaran su kasu zama jam'iyya biyu. Wasu na ganin baba ne yake da gaskiya, cin mutuncin da yake babarsu daidai ne, kuma abin har a tafi a girma a haka. Dan za ga wasu riga sun zama samari, wasu ma sun yi aure, amma sai ka ga cewa sun karkata zuwa ga babarsu, suna dora babansu laifi. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.